Ga jerin 'yan ƙwallon ƙafa guda 10 a duniya da suka fi karɓan albashi mafi tsoka. A lamba na 10 muna da ɗan wasa Kevin De Bruyne. Wannan ɗan wasan yana karɓan kuɗi albashi wanda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 80. Wannan ɗan wasan yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A lamba na 9 kuwa muna da ɗan wasa Mohamed Salah. Wannan ɗan wasan yana karɓan dala miliyan 90. Yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kana a lamba na 8 muna da ɗan wasa Sadio Mane. Wannan ɗan wasan yana karɓan dala miliyan 54, yana kungiyar kwallon kafa ta Al Nassr. A lamba na 7 kuwa muna da dan wasa Vinicius Junior. Wannan dan wasan yana karban kuɗi wanda sun kai dala miliyan 70. Wannan dan wasan yana kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. A lamba na 6 kuwa muna da dan wasa Erling Haaland. Wannan dan wasan fa yana karban kuɗi wanda yawan su ya kai kimanin dala miliyan 100 har da 15 a kungiyar kwallon kafa ta Manchester City. Kana a lamba na 5 muna da dan wasa Neymar Junior a kungiyar kwallon kafa ta Al Hilal. Wannan dan wasa yana karban albashi wanda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 100 har da 10. A lamba na 4 kuwa muna da dan wasa Kylian Mbappe. Wannan dan wasan yana karban kuɗi wanda yawansu ya kai a matsayin albashi dala miliyan 95 a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Kana a lamba na 3 muna da dan wasa Karim Benzema. Wannan dan wasan fa yana karban kuɗi wanda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 100 har da 4. Kana a lamba na 2 muna da dan wasa Lionel Messi. Wannan dan wasan fa yana karban kuɗi a matsayin kuɗin albashi da yawansu ya kai kimanin dala miliyan 100 har da 35. Sai da ƙarshe a lamba na 1 dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa a duniya karɓan albashi mafi tsoka shine ɗan wasa Cristiano Ronaldo da albashi wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 200 har da 75.